It is not easy to raise a competent child. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala for this opportunity. And also thank our organization, ZUMUNTA, and its leadership. I have given this God-written topic. My marriage, the roadmap to paradise. Aurena hanyan kaiwa na ga aljanna. Domin wallahi da yawa sun shiga wuta saboda rashin kiyaye auren su. Da ni da ke da kai gaba ɗayan mu lallai mu kiyaye auren mu in mun shiga aljanna. Sai kuma nan improving our marital life, ZUMUNTA Vision 2025. Yes, Mr. President. Akwai aiki gaban mu. Vision 2025, meaning in about 5 to 6 years, what can we do individually and collectively to protect our family life? As the family goes, so goes the nation. Mana, kyau gari na gida ne akan kyau me gidajen mu. Wallahi in gidajen mu bai da lafiya ba mu da lafiya. Amma dan uwa abin da nake so ku gane yanzu. Ya ta babba. Ubaida yau ina ji gurin kwana goma za ta tafi ta fara medical school. Takbir. Amma jama'a ba sauki bane. Kuma bai taba zama sauki ne ziyaro. Yaran mu nawa ke shiga prison. Yaran mu nawa yanzu suke shaye-shaye. Auren yaran nawa suka mutu. Jama'a aiki na gaban mu. Lokaci ya wuce. Da zamu zauna ko da wani lokaci muna tunanin yayi, muna tunanin rawa, muna tunanin lokaci ya wuce wallahi. Ni na bar mutane da ke rawa na bar su da dadewa. Wallahi mu farfado. Dukkan lokacin da za mu sa kudinmu a cikin wani abu, mun tambaya what outcome are we going to get from it? Da
kama Allah ya shirye mu da yaran ya kiyaye mu da yaran jama'a hanyar kaiwa aljanna ba sauki bane yau in ka gyara yaran ka na gyara yara na mun siro jama'a mun sira amma in na gyara na wa kai na ka bai gyaru ba gobe na ka yazo wai yana neman yata da aure balai Silent a yes to the law of confidentiality. Musamman ma malum ma da cewa da bane. Mutun ne ya dauko maganar gidansa ya zo ya gaya maka. Sai kai ka mai da abin hutuba. Jama'a. Ba a sake zuwa kuma wurin ku. Ko da za ka yi maganar saboda abin ya yadu a cikin taruwan jama'a. Kai siyasa na gyara saboda kada a fanci wanda kake magana akan su domin wallahi kowa na mutuncin sa she said the law of confidentiality wallahi jama'a kada kai wasa da shi ka rufa mutane asirin su in kana son Allah ya rufa maka asirinka walk the walk and not talk the talk in kace Allah ya ce fara da kanka ah idan koyi na dadi bai hada kanka fara da kanka amma oh jama'a ni dai ina ga ya muku magana Allah ne ku kuma ba hali nawo jama'a wannan ba da kore ba la jiya kai kuskure amma ka gyara kuskure jiya saboda yau kada ka repeat kace jama'a mun saki jiya mun yi wasa jiya mun taka rawa amma yau ba mamun nan amma kana yau kuma ta ba kidi ta ba karatu wannan ba na kore ba ne total awareness of the following who am I ya kamata mu san kan individually where am I ya kamata mu san inda muke duniya why am I here mai yasa muke nan duniya sa'ilan na what next menene bayan wannan na farko hu ina tunawa wai wata rana wani yazo masallaci ya ce mi shi da matan shi suna da rikici da na zauna da su sai abin dariya ya faru ita wai ba ta tambayi imam ranar tashin kiyama ina da hanya da zabi na mijin da nake so nace babban magana kamar ya nace mijin kin ga shi ne mijin ta ce a'a ni da duniya babu damuwa ni da shi amma mu je lahira ni man da neman huru ne sister na wallahi ko mi zaki kada ki je da gushi ni tunani tukuna wai wallahi ga abin da ya mini zan rabu da shi zan je aure aboki shi oh no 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 wallahi kin sha wahala hannu aboke wallahi kin karanta watiri ba wasali in ji mutane na ba su abin da sa suka zabi watiri ba watiri wasai tu maduri siri wa haradar balad lamin sa'ilin nan kuma mu mutane we believe in what triple p profit wallahi muna son kudi power muna son a ce mu shugabanni ne prestige muna so a yabe mu kowane mutum da yace shi ne no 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 ni ban so wa no ni ban so wa no ba gaskiya ba amma in zaka nema nema mai kyau jama'a karatu zamu yi ne kuma mu samu lokaci isasshe na tambayoyi kuma tambayoyi babu shi cewa in ko baki iya ke tambaya kin rubuta na karanta mu duba yadda za mu iya taimaka sa'ilin nan duniya jama'a abu hudu ne jama'a na farko daru bala duniya wuri ne na me na jarabta an jarabce ka an jarabce ni shi yasa duniyan mu duniya ne na jarabta daru bala an jarabce ka an jarabce ni an jarabce mu
Naje Texas wallahi ina ba su lecture su suna ji dadi amma ni ina wahala ciki rubar da lafiya sannan nabi da ru'amar duniya wurin aiki ne ba wurin rakunci bane jama'a mu koya ma yaran mu ba wuri wuri ne na aiki so world of work or deeds number 3 is the world of responsibility daru taklif taklif meaning responsibility We are all responsible here. We are not only the president, no, not only the imam, each one of us is responsible. Sannan nahudu, the world of mortality, daru fana. Wallahi kai samari ne kikkiawa an zo a ga kasufa. Wallahi na shigo America ba da hurura ko. Na shigo America ba hurura. Sai dan naji guda ne ko bi bayan shekara 21 gashi na yau yaran su ce old man haula wala quwwata illa billah wallahi in ji annabi dukkan abin da yaje sama ya zo kasa dukkan abin da yaje sama ya zo ya fado kasa shi yasa an kai shugaba da jin sanu a hankali da mutane watakila wanda kake ganin ba kowa ba shi zai zama kowa gobe jama'a duniya kuke ji malum wai al-iman nisfan imani kubiri nisfu shukri wa nisfu sabr la farko godiya appreciation the attitude of gratitude sahili da kadi the attitude of toleration wallahi jama'a hakuri in jama'a ki sallallahu alaihi wasallam ma utiya ahad ata an khairu wa awsa min as-sabr ba kyauta da aka taba yi wa mutum yafi hakuri in Allah baka hakuri gore ba Allah kai ba wawa bane jama'a hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan shukru akwai sakamakon alheri banda alheri in ji Allah Allah na tabbai a rhetoric question is there any reward there reward for good other than good no shesa abu biyu ashukuru godiya asabru hakuri wallahi sun kawo maka alheran duniya da lahira jama'a what next mutuwa na zuwa ko mutuwa na zuwa yaushe ban sani ba a ina ban sani ba takaka ban sani ba kai ma baka sani ba jama'a baka sani ba kuma me zaka bari wani abin ambato zaka bari people do not care how much you know until they know how much you care remember that people do not care how much you know wani ni digirgir na ni doctor na mu mutane da kai in karatu ka bai amfana su until they know how much you care wani irin kulawa kike ba su yasa your legacy is you Your legacy is today, not tomorrow. Wasu naka ambaci sunan su automatically ce Allahu Akbar mazanjiya. Mazanjiya. Wasu aka ambaci sunan su kuma mu dai ba mu son magana kai dai a mashi. Wallah. Jama'a life of eternity. An muka mutu al ko menene honorably or miserably ko kuma rayuwa ta jin dadi ko kuma azaba kaka manta da wannan jin dadi da azaba ko duka abinda zai kawo maka wannan ba komai ba sai aikin ka fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu alheri ka gani sharri ma ka gani duk man ma shi ta kamata dinu to da yi abinda ka ga dama abinda ka shuka abinda kika shuka shi zaki girma gobe yana zuwa aljanna inji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi ma la ayn ra'at wa la udhun sami'at wa la khatar ala bashar wallahi dukkan wani abinda za a ce game da aljanna inji ma'aiki wa abinda ke cikin aljanna ido bai taba gani ba kunni bai taba ji ba abin bai taba faduwa a zuciyar mutum ne ta rashin ba
dukkan wani description aljanna na farko me ake nufi da aure what makes a marriage islamic jama'a abin da ke kawo aure a ce abin da ke kawo aure a ce wannan aure na musulunci ne jama'a kawo alheri da kusa da juna why do we need premarital and marital counseling me yasa muke bukatar ma'auran da za su yi aure ko wadanda muke kori za su yi aure yana bukatar a zauna da su balle yaran mu da kafe su garin nan yana bukatar su san abin da ake nufi da aure kafin su shiga aure domin ko su gidaje ba alheri ba abin da muke wada musu gidan bane ba baba na zaune na duka gidi na kuma kuma tana zaune haka ba magana tsakanin yaran What are some of the causes of marital crisis today and its solutions? Dama muna da rigingimu da yawa. Menene solution? Abin da baka so ayi maka kada kai ba. Technology and marriage can they coexist? Jama'a, yau Facebook, yau social media. Shin social media da aure ya yi su zauna gida daya. Jama'a eh kuma a'a. Domin ɗan uwata inda yake naki shi ne kullum ki sa ki yi kwalliya ki zo ki sake profile ki gobe kuma ki yi kwalliya ki zo ki sake jibi kuma kwalliya amma ba ga mijinki ba ba duniya su gani wani irin aure da wannan kuma aljanu ma na kallo gobe shi a ce ana nema a yi rukuya domin aljanu ya taba iyayen mu mai da hankali kwarar iyayen mu mata wallahi mu mai da hankali da social media yana rusa mana gidaje yau suna kwance gangano amma kowa na rike da phone shi ana haka ga ba magana ho ha jama'a angel what are your emotional needs iyali ka tana da bukatu kai ma kana da bukatu ya kamata a duba a balance yana bukatar wannan sannan what are your predominant fault what are you doing ku kuskure yaya za mu iya mu gyara jama'a aure in ji ma'aiki wai ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj ya ku samari wanda zai iya ba'a yayi aure ba a shi ne abu biyu ka ciyar da matanka sa'ilin nan kai ka kwanta da matanka waɗannan babu su babu aure lokacin da ka reverse abin ita ta ciyar da kai musiba jama'a aure abu uku ne a takaice wasu auren su wajibi ne wasu auren su mene ne ana encourage su wasu auren su haramu ne in ji malumin ba ni na ce ba mutum ya duba fatuwar bayani wasu wajibi ne su yi aure domin Allah ya ba su abin da muka faɗi wasu sunna ne su yi aure suna sakasaki wasu haramu ne shi bai iya kwantawa da mace shi bai iya ciyarwa to me ne na faɗi aure kuma dole ne in kana cikin wannan category yana bukatar ka nemi mace irin ka amma in ka nemi mace wanda ke da sha'awa tana da sha'awa mutum ce domin maza jama'a komi in moderation komi moderation sakasaki wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata mun mai da ku al'umma ta adalci sakasaki kada ka je extreme left ko extreme right kada ka yaka komi ka je sakasaki kun tuna shi bawan Allah na Abdullahi bin Amr matarsa ta zo ta gaya wa nana Aisha cewa wai kowane dare yana sallah kowane rana yana azumi sannan kuma gashi nan kaza da kaza annabi ya samu labari ya bi shi gida ya ce na samu labarin abin da kake yi kenan ya ce eh ya ce kaka yi azumi ka huda bakinka sa'ilin nan kuma ka bada kai sallar dare kai ka samu lokacin kwana matar ka na da haƙƙi a kanka ko idon ka na da haƙƙi a kanka amma a ce wai
kai wai kai ibada a wani lokaci ma ibada kan gado za a yi jama'a gonin mu shine jama'a aljanna amma mu sani wannan ababa na kawo mana damuwa cikin aure na farko aiki iyayen mu mata wasu suka fara aiki she su mai da mazajen su kamar su ba kowa bane a'a bai ba mani kudi na kawo bala'i ya kashe aurayya da yawa na mutane sa'ilin nan kuma sax wurin kwanciya da yana iyawa yau bai iyawa jama'a mu yankali da abin ciwo abinda muke cin da babu yankali sa'ilin nan in-laws in-laws mana surkanni surkuta su ma wani lokaci bala'i da kuma yara wa'annan in baka kula da su ba wallahi sun kashe maka aure yasa mu mai da hankali jama'a muna da security ko ba abin da yake security wallahi ma'ana samun kwanciyar hankali da aminci babu menene amfanin kudi ba ka da security ba ka da kwanciyar hankali jama'a abin ba sauki ba ne in muna zaune muna gani kamar abin sauki ne mu tattara mu wallahi mun mutu ba mu san daɗin duniya ba duniya ba ba mu ji daɗi ba jama'a ga wannan abu guda seven ways to becoming attractive to others na farko personal hygiene babban magana shi baki shi na wari bai wanka cogoton shi ma bai wankewa jama'a wannan shegina wannan shegora personal hygiene jama'a kai kanshi ba pentinominta ba pentinominta ba da yadda to an ce mini mu yi sauri saboda lokacin sallar mu Marriage is about caring, realistic expectation. Jama, realistic expectation. Meaning, kada ki je kina neman mijin, ya mijin ki yayi abin da bai iyawa. Ai ba gaskiya ba, ai adalci ba nan. Realistic, ba ƙarya ba. Respecting biological differences. Maza, ya kamata ku respect matan. Respecting different roles. Ya kamata kowa ya san matsayin shi. No boundary violations. Kada a wuce gona da gida. Jama'a aure ko proprietorship. Mutum guda ke raba aure. Shi kadai ke abinda ya faɗi shi ke nawa. Matan ba ta da magana. Bai ba. Ko cooperation. Danginta ma na da hanya su shigo gidanka su yi abinda suka ga dama gidanka. Wallahi Allah ya tambaye ka. Wai kanuwana ne. Wai yayana ne. Wai baba. Ba su take shi ba ta aurensu kai take aura a shar'ance waɗannan mutane ba su da hanyar gidanka sai in ka sake kuma sun fasa maka gida ka sani jama'a mu mai da hankali his needs bincike ya tabbatar mu wai bukatunmu na maza physical ne ina neman haginta kisinta wai bukatunmu amma su emotional rika hannunta ba kawai ya ishe ta in ka rika hannunta ka zo za ka fita ka kisinta a wannan ya ishe ta trusting relationship is a necessity not an option jama'a wallahi girman rawani na wai ni malam in ba yadda da ni ba ba zuwa o jama'a na ce ba in kai malami ne she kai baka sai ba kanka yadda ba wallahi ba wanda zai zo mana zai zo masallaci ne ka kai ke ba masallaci kai zai zo ka kana magana Allah ya ce wane ne kai da Allah ku kyale wannan lalatacce jama'a wallahi yadda amana ba abinda yafi amana bayyanta
yara na su shigo gida kai ka karantar da su ba ina da kwanciyar hankali ba wallahi garin mutuwa jama'a nace ba amana amana kada kai wasa da amana in kai wasa da amana kai ka kare ka zo ka zama shehu ne mai degree amma ba mai so ka sani for all relationship to work we need trusted relationship in which each party has a firm belief in the honesty and reliability of the other honesty gaskiya ku muna so gaskiya yau mushkilar da muke ciki yau ba mu da shugabannin da na kwarai malumin su corrupt kowa na fitin duniya let's be honest ya ayyuhal ladina amanu la takhunu allah wal rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun kada ku kha'inci allah kada ku kha'inci manzon allah kada ku kha'inci amanoninku na baka kudi sai ka kashe ka zo kuma zaka nuna mu wani tudo mu kare kenan jama'a saki jama'a saki don Allah mu shugabanni mu ji tsoron Allah kada mu yadda a cuci wani kada mu yadda a cuci namiji haka ma kada mu yadda a cuci mace domin Allah ya tambaye mu tun daga nan duniya Allah zai miki aurayen mu yau bala'i la haula wala quwwata illa billah kada mutum wai ai kai shehu ne ni ma shehu ne ogo ka gani nan duniya wallahi domin magana ne na annabi man darra darahu allah wa man shaqa shaqa allah alayhi wallahi in ka cuci wani gira na ka rasuwa wani ne shi wai lalle shi jima'i ne kawai kullun kwanciya kullun kwanciya da na zauna da shi nace malam ka ji tos ji tausayi matar ka bana wai malam ayya kun dai sana nace ji tausayi ta domin yau a kaddara wani abu ya same ka ya kenan malam wata biyar daidai mala a zakari ya kimi kuwa wata shi da matan ta ce mala ta tashi na ce ya hankurta ce yawa na ya abiyu zina na saba shi zai ke wani auren jama'a biyan kari saki wallahi in aka yi saki farkon wanda ke wahala shi da yara in akwai yara farkon yara ke wahala sannan kai da kanka ka wahala wani ne cikin naibai na daga Washington DC wani shekara 20 yau yace mini wai kai shi wane ne wallahi mace a zakarin shi ta yake huta ta da kasa da yake yankin wallahi Allah zai rike mutum wallahi wattaku fitnat Allah tusibanna alladhina zalamu minkum khas hope for the future jama'a what is the plan yanzu munta wani plan kuke da shi wa yaro short menene short term plan menene long term plan what is strategy kuke kai da kuma how do you implement that wallahi choose the best few kada ka je kana wahalar neman gowar dan zango ya zo a je a yaki wa qalil min ibadi ash-shakur mr vice president qalil in ji Allah wai kadan za su gore mu kada ku gira kowa nace kada ka gira wani ya zo ku yi aikin Allah ko ku yi aikin future mr president kada da suka zo da kuje da su kada ku gira kowa wasu ba su kawo kai gara wasu su yi nisa akwai wasu daga nan Canada wallahi zuwan su wurin ku alheri ku ne I'm being honest with you wai Zongorians dankali ba dukkan Zongorians suka zama na kwarai ba haka kawai kai da ka watch ina gona ce kai mu wani gaba ruwan mu kamar yadda prisoners suke tunani yau ina aiki cikin prison ma shekara 19 ina duba wasu prisoners sun je wanda sun kama da wasu yan zango ah ni ban zuwa masallaci domin wa'annan ba na kirki ba ne su sarauta suke so wallahi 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 ni ban gina uban wani ni ban gina uban wani wurin aikin Allah ah la la la
in ka zo ko mu je in ba ka zo ba Allah ya turo wa'anda za su kuma kana so ko ba ka so takbir mun ci wannan amma ta ku zauna wai ku kuna gina wani wannan bai zo ba bai yi wacce ma bata zo ba bai yi what that is nonsensical choose the best few kuma appreciate contributions kowa da aikin sa o malami kada ya gashe shi kadai ai mun ba ku ciki bai yi juwa kada wanda shi wallahi ne sharan masallaci ma na da amfani Allah wallahi watakila ma ya fidi ma na amfani kai watakila addu'an safa ake jiyo jama'a mu ji tsoron Allah kada ko wane ne contribution zai kawo kadan nan wallahi a gode masa kada ka gina da yawa a wurin gafa ba su zo ba domin doctor ne wanda ma su ne masu kudi in kuka ba su invitation ba su zo ba ko ba ko ba ku ci gaba da shi Allah ya sa albarka ne albarka ne magana kuma in kuka yi abu start with what you have kada kai kudi da yawa da abin da ke saba abin da kake da ke hannu ka fara da shi sannan expect setbacks ku yi tunani wallahi president vice president wata rana ku yi fada ba ku yi fada ba wallahi ba ku da gaskiya na ce ba wallahi in ba ku yi fada ba wata rana ku ce a ni na disagree wanda abu ne to wallahi da ka nuna shi ne ai ni ne na je da ku wallahi she ku yi fada lokacin da ku ka yi fada she soyayya ya kawo domin kuna da gaskiya domin daga nan za ku samu gaskiya ku fahimci wannan sannan be hopeful kullun ya zama akwai hope insha Allah yayi insha Allah yayi sannan ayi addu'a jama'a kada ayi wasa da addu'a dan rely on Allah yanzu jama'a karshen karatu na kenan amma abin da nake so mu fahimci shine problems da zaka samu wurin mutane ya fi yawa kai shugaba ah jama'a mun fi annabi nace mun fi annabi a cikin littafi na nace ba wai a kowane gida akwai agula a cikin littafi na every house has agula me yasa ne wannan magana domin agula lokacin da aka haifi annabi Muhammad when the prophet was born he emancipated Thuwaiba his slave because she brought him the news and he said you are free from today amma wane ne muke yin annabi agula ko aha ashe akwai mutanen gidan ka ma da za su kike nace ba wai inji akan wai sai abu abin kawo never good to go ashe ni ban naji kada kai ni kwani sa wai ka so rashin tiri wai idan ba zai hazle ka zai fito ne daga jikin ka ko daga sani shi yasa kai dur jama'a wallahi yi adalci kada kai kumbiya balle shi wanda ke tare da kai daga zumunta ya ce ai na san asirin su sun ga abin da zai musu wallahi kai gaskiya akwai abin da za ka iya kai akwai abin da ba ka iya yasa jama'a Allah ya iya mana Allah ya kara mana albarka yaran mu Allah ya musu albarka shugabancin mu Allah ya musu albarka zuwa na da nazo muku wasu ƴan uwa ne suka tashi suka ce a wurayen su akwai su suna so su jire domin suna jin karatu na akan maraba a kowane lahadi za suna gani ya kamata in zo ni ma domin kuna wani ni na ku ne kuna wani lokaci kuka kira ni wallahi na ta so kuma a kuna haihuwa nan mu yaran mu me muke shirya mu yaran mu nan wai ba a babatun duniya to ka gaya ma kowa imam yaki wai ba ai shi babba tana medical school yanzu kai ma diyanka na engineer shi kuma diyan shi na wani abu gobe jama'a ba ka dan muka zo muna neman fundraiser 20,000 za su rika bayarwa 50,000 za su bayar ba amma mun saura da laboranci
We leverage him to us. Ni baba na faji ntiziye yo leverage mana wake take sarwa she na san da wake san dan desu amma alhamdulillah jama'a nace alhamdulillah mu kuma dukkan mu gode mu ci alhamdulillah eh amma ba addu'a kadai ba mu aiki mu cire kudi mu kashe mu aiki saboda yaran mu gobe abinda ba mu iya mu ba su yi su mana she yasa jama'a za mu yi sallah kai sallah mun dawo da tambayoyin ku wanda za su basu iya fito fili su yi magana ko rubuta mu ba ku amsa insha Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sallu ala nabiyyi karim at-takbir Sheikh Mongode kwarai wazin da kawai bayan shi amma kamar da Sheikh ya fadi in mun sallah mun kare babu da lokaci mun 45 minutes mu tashi to shi da mun sallah mun kare an tambaye kwashi shi ya bada ansa muka kare shi mun addu'a mu washe amma abin da ke cikin kuma ne domin Allah jama'a Sheikh da ya zo nan lokaci ya da tafai ne wallafa kuma ya kashe kuɗi da dama to shi tafai wasu ya saura ina nan kuma ya kawo mu kuma ko da yake lokacin da ya launching shi nan akwai wadanda suka play $1,000 kan buku guda amma yadda ya yi yanzu ya rage muna ya ce kowa buku dan kowa $30 guda so book should be carried but domin jama'a kun ga nan ga Mr. President domin wannan an zo zo nan da ce ba bai dace ba zo da hannun goma bari dai jama'a su sai ma yan uwan su ma a ba su $20 yayin kariya ko sannan kuma me na ba zumunta kuma 10% ciki to mallan ya rage ma wai $20 domin Allah mu yi kokari mu ya mu sai wannan buku mu gama da shi kan ya koma da buku domin kun ga nan ga da aka rantin ga mun ce muku admission free ba mai biya amma wasu bayan Allah suka sa ku ji suka rantina kunga wanga kuma hidimarin su masu kai so shi domin Allah kan da zaka kasi da ya kai kyauta da shi ko ka taba sai abu mai kyau ne saboda mun ga mu fertilize aikin da malai ke Sheikh Allah ya saka waka Allah ya kiyaye ka so shi jama'a ai Allah mu sallah jama'a ina da addu'a da zai yi ai mana rasuwa a surikin mu ta bangaren presidentin mu kun kasa addu'a insha Allah ba shi sallah sai da nabi kuma na zo ne dole ne mu dan hada kudi kadan mazumunta wanda yake ni da kaina ya kamata in bada nawa contribution domin zumunta namu ne mu za mu iya yi shi sa insha Allah wannan abu dole mu yi insha Allah